Okay. Salamu alaikum. Sunana Rahama sadau. Ina yin wannan bidiyon ne saboda in yi magana akan abubuwan da suka faru a kwana ɗaya da kwana biyu da suka wuce. Abu ya taso akan hoton da na saka, kuma abun ba mai daɗi ba ne, kuma duk wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Hasali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya min cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma